idan kana so kaga ya kashe kudi to bari ya ga wata yar bazawara dirarriya mai shankalan ku kaga iko Allah idan kana so kaga ya kashe kudi bari ya tsere dan takarar kansila shedan yazo ya ce wallahi in ka bari ya fadi shikenan kuma sai ya haukace ya rinka kamfatowa in ba sa ba daga karshe kuma Allah ya tattara shi da kansilan da jam'iyyar da party da qur'an ya koli koli da su ya kwala da kasa wannan ita ce babban matsalarmu wata coci in kaga girman cocin zakai mamaki shugaban coci pastor yana diri wai an nemi taimako a cocin bai ko da ake kawo ranar lahadi an bada naira wai an tara naira 70,000 cocin bata wuce girman masallacin kam salawat ba yana cewa yaya zamu kare idan an shiga mulkin ubangiji taron mun nan a ce 70,000 kawai muka tara idan yaso almasihu yaji wannan labari yaya zamu mu kuma sai ka zo ka samu katan masallacin juma'a sai a nemi taimako a tara 3,000 da kyar wai kowa menene tunanin shi wai kowa tunanin shi ai akwai wane shi ba sai ya bayar ba kunga taron mun nan kunga taron mun nan wallahi naira nawa ake so a tara miliyan 55 taron mun nan miliyan 55 da ake magana da za tara wallahi da kowa zai dauki sadaka a samu duk taron mun nan babu wanda bai bada sadakar sa ba sadaka komi ko me take kana da naira 100 ka bada naira 50 kana da 30 ka bada 10 kana da 200 ka bada naira 50 ko naira 60 ko naira kai ko naira 20 a ce kowa a taron mun nan da dan agaji da mai wazi da alaramma da mai jambaki da Adamu Aliyu da kowa da kowa za mu cire sadaka mu bayar wallahi idan aka yi sa'a a taron nan sai mu hada kudin gaba daya gobe chip lancer da call lancers in sun zo kudin da za su tara sai dai mu sai generator mu sai carpet mu sai motar liman mu gina gidan liman da na ladan da deputy liman da deputy ladan da mutum nawa muke da su anan ko mata Allah to amma kowa da an ce sadaka in yi haka yi haka sai koma yi shiru za mu iya ba ku ansa ba za ku iya duk wanda yawa Allah alƙawari zai dauki sadaka ya bayar cikin abin da ya zo ya daga hannu ya ce Allahu akbar duk wanda yawa Allah alƙawari zai bada gudunmuwa sa komi kanganta sai daga hannu ya ce Allahu akbar yan agaji ku zaga ku nemi taimako a halin yanzu mu ga miliyan nawa za mu tara cikin wannan dare kai yan agaji zama me kuke ku gangara ku je ku fara neman taimako الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء نعم والله يعدكم مغفرة منه وفضلا نعم والله واسع عليم ما قال رب الشيطان يعدكم الفقر يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء نعم والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم ان اجدي كوزاغي يا كوني متمكو واتو daga cikin sharrin shedan bayan danne ku da zai ya hana ku aikata alkhairi to kuma akwai jefa wa musulmai mantuwa duk lokacin da kake so kai aikin alkhairi to idan ba sa ba shedan sai ya mantar da kai Allah yace wala qad ahidna ila adam min qablu wala qad ahidna ila adam min qablu fa nasiya wa lam nazid lahu azma Allah madaukin sarki yace wala qad haqiqa ahidna ila adam min qablu ka min kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ka zo mun dauki alkawari ga annabi adam ka min zuwan ka ma'ana mun bashi doka wacce ake bukata ya tsare shine kada ya ci wata itaciya guda daya fanasiya sai annabi adam ya manta walam najid lahu azma Allah yace ba mu samu karfin zuciya ba wajen annabi adam amma wannan mantuwa da annabi adam yayi wato yana daga sharrin shedan mantar da dan adam idan zai aikata aikin alkhairi wa iz qala musa lifatahu la abrahu hatta abluga majmal bahrain lifatahu la abrahu hatta abluga majmal bahrain aw amdiya huquba falamma balaga majma bainahuma falamma balaga majma bainahuma nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu
da shi wama an sanihi illa shaytanu ana zukura sai aka kaga takada sabilahu fil bahri azaba wato a wannan lokaci da ya bukaci wannan yushau da yake tare da shi yace kawo mana breakfast din mu sai yake bashi labari yake cewa qala ra'aita iz awayna ila sakarati ka tuna lokacin da muka ainihin aje zango a wajen wannan dutse inda anan muka kwana yace fa inni nasitul hud na manta kifin a wurin saboda a wurin ne kifin ya rayuwa shiga cikin ruwa sai yace wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura babu wanda ya mantar da ni wannan kifi face shedan shine ya hana in tuna kenan wannan ya nuna shedan idan kana so kai aikin alkhairi daga hanyar makircin sa shine shedan sai ya mantar da kai idan kuma an kafa maka doka kada ka aikata wani aiki na sharri nan ma shedan yana iya mantar da kai karshe sai ka zo ka fada cikin wannan sharri da aka hana ka ka aikata ya za kai ka samu wannan Allah madaukakin sarki yace wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri na'am wa inna yansiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da dhikri ma'al qawmi adh-dhalimin Allah yace wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina idan kaga wadanda suke kutsawa cikin ayoyin mu suna yi wa ayoyin Allah izgili ana bid'a ana saban Allah ana shegantaka to kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yace fa'rid anhum wato ka kauda kai daga barin su da wannan ne malamai suka ce duk inda ake aikata wani fasikanci kai ba a yadda ka zauna a wurin ba da wannan ne malamai suka ce idan yan bid'a suka taru suna bid'a to kai kuma ba a yadda ka zo ka zauna cikin su ana yin bid'a ba ba inda aka ce in ana karanta qur'ani je ka zauna ana karanta sunna je ka zauna ana karanta wani littafin musulunci je ka zauna amma ka zo ana karanta alburda ana fadin kalmomi da suke tabbatar da shirka ga Allah madaukakin sarki ana ba annabi sifofin Allah to kai ba a yadda ka zauna a wurin ba kawai wani ya sha girki yana aminta zakuri jiranin bizi salami mazajta dam'an jaramin muqlatin bidami to ba sai ka zauna a wannan ba yana wa inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmul qalawhi wal qalami مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ذاك زونا اه بركه زونا با انا ايوا النبي صلاتي زونا انا قرنت دلائل اللهم صل على محمد عدد زينه عرشك اللهم صل على محمد عدد من صلى عليه وعدد من لم يصلي عليه اللهم صل على من حمله البراق اللهم صل على من اذله الغمام اللهم صل على محمد صاحب الوسيله وصاحب الفريله وصاحب المقام المحمود اللهم صل على محمد ما نافعت التمايم تمايم تاكي كبروني واذا رايت الذين يخوضون في اياتنا فاعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيري سي الله يتي فاما ينسينك الشيطان اذا اكا سامو شيطان ما يمنتر دا كاي wannan hani ka zauna sai da ka zauna daga baya sai ka tuna Allah yace fala taqud ba'da dhikra ma'al qawmi adh-dhalimin bayan ka tuna Allah yace to karka kuskura karka yadda ka zauna tare da mutane azzalumai bayan ka tuna to kada ka sake zama tare da azzalumai kai ku saurara ku ji makircin shedan ba nan ya tsaya ba dare dare ka zo ka kwanta zakai bacci shedan sai ya biyo ka ya zo a hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shedan yakan zo ya wa daya daga cikin ku dauri uku in yana bacci dauri uku shedan yake yi wa dan adam idan dan adam yana bacci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan ka farka da tsakar dare sai ka ambaci sunan Allah sai ku dauri daya ya kwance
idan ka tashi ka je kai alwala sai dauri na biyu ya kwance, idan kai sallar nafila ko da raka'a biyu ce sai dauri na uku sai ya kwance, sai ka tashi da safe cikin nishadi. Amma idan baka ambaci sunan Allah ba, shedan yana nan kusa da kai, yana akwai sauran lokaci, asuba bata yi ba da sauran dare, to sai kai ta share bacci, in kai wasa ba za ka tashi ba sai rana ta fito. Idan ya hana kai yin sallar nafila da dare, ba anan shedan zai baka ba, sai kuma ya maka fitsari a ka saboda wulakanci, kamar yadda ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ku saurara ku ji, sharrin shedan ba anan ya tsaya ba. Idan ka zo za ka ci abinci, shedan zai zo kusa da kai ya ji ka ambaci sunan Allah ko baka ambata ba. Idan ka ambaci sunan Allah, to sai ya tafi ba zai tsaya ba. Amma idan baka ambaci sunan Allah ba, shedan sai ya sa hannunsa da shi za a ci abincin. Kuma wallahi shedan bai da kunya, har a cikin kwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba mika hannu zai sa. Annabi yana cin abinci tare da wani, wancan bai yi bismillah ba, sai shedan ya gwamo hannunsa tare da hannun mutumin zai sa hannu a kwanan Annabi. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rike hannun mutumin tare da hannun shedan. Idan ka zo za ka yi jima'i da matarka, shedan ba zai barka ba, sai ya zo ka shi shirya, shi ma sai ya shi shirya. A takbir, ka kikimtsa ready, shi ma ya zama ready. Idan ka ambaci sunan Allah sai ya tahi, bai da rabo a ciki. Amma baka ambaci sunan Allah ba, kana sawa shi ma sai ya sa. Sai ku haifo yaro, da kaga yaron sai kaga yaron ruwa biyu, mutum mutum, shedan shedan. Sharri shedan ba nan ya tsaya ba. Idan ka zo za ka shiga gida, shedan sai ya zo ya tsaya a kofar gida. Idan kai sallama sannan ka shiga, shedan sai ya wuce ya ce bai da rabo a gidan. Amma idan kai gyaran murya, sai ka ce wani dodo, to kana shiga shedan zai bi ka. Kuma in ya bi ka sai ya haddasa fitina a gidan, duk inda kuskure yake shedan sai ya nuna maka. Kana shiga sai ya fara nuna maka gadon ka, ya ce kaga matarka nan gadon mata gagara gyarawa. Haka nan sai ka ji ranka yana ɓaci. Idan ka fito sai ya nuna maka wani abinci da yara suka ci suka rage, ya ce masara tana mudu tiya naira 130, kaga yadda matan gidan nan ke alamu bazaranci da abinci. Sai ka gagara gane yaro yana iya kuka a sa masa abinci, in an sa kuma yake cin abincin kawai sai ka ƙara kumbura. Wani takalminka sai ya nuna maka shi a hanyar bandaki, ya ce sabon takalminka nan kaga inda aka jefar da shi. Idan ka zo ka daga buta za ka je bandaki, sai ake rashin sa'a ba ruwa a ciki, sai shedan ya ce wai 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 matar nan ta raina ka, da Allah ka jefe ta da butan. To idan ba a yi sa'a ba, sai ka fara zaginta sakarar banza, ka manta fa cewa yau shekara uku tana zuba ruwa a butar, yau ne bata saka ba. Sai shedan ya dawo wajenta ya ce ke baiwa ce, kina ji ana zaginki, kin yi shiru a kasuwa ya sayo ki, ba da haƙoranki 32 ya ganki ba. Kirama. Can sai ka ji ta fara cewa ba dai ni ba. In baka shawara, idan kana yi matar, kana yi wa matarka surutu da bambami, in ka ji ta fara cewa ba dai ni ba, to full stop, ka kashe kasa din haka, ya isa. Ya isa, kar ka wuce. Kar ka ce saiwa. Wallahi in ka ce saiwa, shedan ya ce ki ce sai shi, duk abin da zai faru ta tafasa ta kone. Sharrin wane ne wannan? Sharrin shedan. Ba nan shedan zai tsaya maka ba. Har yanzu yana daga makircin shedan. Idan ka zo za ka yi hamma, nan ma zai zo ya tsaya. Idan ka rufe bakinka ka ce a'udhu billahi minash shaitani rajim, to ka gama da shi. Amma ka wangala baki kana hamma, baka rufe ba, shedan sai ya tsalle sai ya shiga cikin bakin. Kuma kazami ne a bandaki yake kwana, kazami ne a shadda yake kwana, kazami ne a juji yake kwana, kai kazami ne yana kwana a cikin hancin mutane, cikin majina. Idan hancin kana cike da majina, shedan yana shiga cikin majinar ya kwana. Hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Annabi ina shedanu ke kwana, ya ce a cikin hancunan mutane, in ka tashi da safe fara da tacewa. Na'am. Ka buɗe baki za ka yi hamma, ya yi tsalle ya shiga ciki. Kai ku saurara ku ji, makircin shedan da sharrin shedan bai tsaya a nan ba. In yi kokarin ya sa ka shirka kaki, sai ya ce to ka zama fasiki. Idan kaki ya ce to zama dan bidiya.
in ka kiyace to ai wannan makaruhi ne ba matsala aikata, idan ka ki to halal din sai ya ce wuce gona da iri kawai sai ya ganka da bunjime mai wando kana share dutitin angonku. Idan ya buga ta nan gurin kaki sai ya dubi aikin alheri guda biyu, wannan ya fi wannan lada, sai ya danne kai ya hana ka mai yin ladar da yawa, sai ya sa ka kai mai yan lada ya kada ya zai ci riba da kai. Kenan dan adam bai da abokin gaba kamar shedan. Shi yasa malamai suka ce min sharri ma khalaq, wato daga sharrin shedan, wato da ainihin wato zuri'arsa, wato ku nemi tsari daga shedan, ku nemi tsari daga zuri'ar shedan. Malamai suka ce wannan ta yi daidai da wata aya a can cikin suratul mu'minun, wa qul rabbi inni a'udhu bika, wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, wa a'udhu bika, wa a'udhu bika rabbi an yahduru, fa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, fa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Now innahu huwa samii, innahu huwa samii'ul basir. Ala lamma bayyada da wannan ayyaba fa imma ko baba ya kuzil afwa wa amur bil urfi wa arid bil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahili. To sai ka dauko ta daidai. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu huwa samii. A to cire huwa din, innahu samii'un 'aliim. To dawo akwai ta cikin suratul fusilat. Wa imma ko ma daga baya, wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'atu idfa bil lati hiya ahsan, idfa bil lati hiya ahsan. Naam. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. يا إذا برديك أي شو يا زمجة ولقاء إلا الذين صبروا وما يلقاء إلا ذو حظ عظيم. فكاوتا وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ابن كثير يتي وين نعيين قد أوكو باسو دا تهدو أتكين القرآن ميجرما يتي دا أكذا وجن أبو كين غابانا متون سياكا تيكا كيوتا تامسا كيوتا تاوى ذاتا إيه جارش إنينا غابارة كيسي هوتي شيسا دان أداوى سياسا da an tura masa kudi sai ka ji yayi di kampi ya ce ranka ya dade ayyukan da kai na alkhairi a cikin wannan gari. Mu yanzu mun gane duk wanda ya adawa da kai yana adawa da cigaban ka, kuma ƙarya yake wani kulli da ya faɗo aljihunsa. Abokin adawa na mutum kana iya canja shi da taimakon shi ko da masa kyauta ana iya gyarawa, amma shi shedan ba hanya da zaka bi ku daidaita shi. Hanya daya za a bi ya huce shine ya ganka autar jahannama. Shi in bai ganka a jahannama ba, ba zai taba hucewa ba. Shi yasa shi ba sai ka kyautata masa ba, shi ka nemi tsari kawai. Neman tsari ne kawai zai raba ka da shedan, saboda abokin adawa ne da baya aje makaminsa. Idan ka ga ya aje makami to ya hada da kai cikin assembly da zai yi a cikin wutar jahannama. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'dal haqq. Lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'dal haqq. كاجي متياتي ووعدتكم فأخلفتكم. يا ايدي يا لرب. وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي توكاكا فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. نعم. ما أنا بمسرككم وما أنتم بمسركي. تو أي برم برم منا إني كفرت بما أشركتموني من قبل. الظالمي إن الظالمين لهم عذاب أليم. وانا جنرال أسمبلي ده شيطان زي وينوتا على هيرا كده. الله كسابا ماشي. آمين. الله يسعد وتر نمبر وان ده جوا نن جوابي نشيدام. آمين. شيطان إذا يتر ينوتا زي شو ينوتا كسورا لا. Naji kuna gunaguni cewa ni na halakar da ku. To duk kowa da kowa ya saurara. Jita-jitan nan ta isa haka a saurara. Inna Allah lalle Allah wa'adakum wa'dal haqq. Ya muku alƙawari na gaskiya. Ya ce in kun bi shi zai kai ku aljanna. In kun saba zai kawo ku wuta. Kuma ya cika. Wa'anda suka bi shi suna aljanna, ku kun saba ga ku a wuta. Dan
wa wa'atukum ni kuma na muku alƙawari nace a ba matsala ku sheke ayarku ku yi tsiye da hukuma dama malaman nan rashin aikin yi ne da suna da aikin yi wazin ma ba za su yi ba kai da kudin ka hana ka bushashi a ce sai kai sadaka sai ka taimaki addini daga duniya sai ka duna kowa ya iskanci sa ba matsala yace fa aklaftukum yace kuma na saba muku alƙawari da ma saba alƙawari aiki na ne gashi an samu matsala yace wa ma kana li alaikum min sultani ba da karfin tuwo na tirsasa ku ba ba wata power da nayi amfani da ita akan ku illa anda autukum na kira ku ne nace ina masu son zuwa wutar jahannama fastajabtu li kuka ce ga ku yace to fala talumuni kai ku zarge ni walumu anfusakum ku zargi kawunan Sheikh Abubakar Giro yace sun taba samu wata laya sai suka bude layar suka mai aka rubuta a ciki sai suka samu malamin abin da ya rubuta a layar fala talumuni walumu anfusakum kai gona malamin ba sai an ce ba shedan bane yace ma annabi musrikikum ni ba zan iya cire ku daga wuta ba wa ma antum bi musrikiyya kuma ba za ku iya cire ni ba hara ni da kuka yi da Allah kuka ce ni ma ina da power inni kafartu bima ashraktumuni min qablu shirkar da kuka dai ni da Allah na kafirce nayi bara'a bana tare da ita Allah yace innal zalimin lahum azabun alim lalle azzalumai suna da azaba mai radadi to shi dai in ba ya ganka a jahannama ba zai taba hucewa ba wasu malamai suka ce min sharri ma kalak wato dukkan kowace halitta tana da irin sharrinta har kai karan kanka kana da naka sharrin shi yasa annabi a kutubatul haja yake cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh sai yake cewa na'uzu billahi min shururi anfusina idan annabi zai ce min shururi anfusina to kai ka fi cancanta ka ce min shururi anfusina to idan ka fadi wannan min sharri ma kalak duk wata halitta Allah dake da sharri Allah zai kare ta daga zai kare ka daga sharrinta hadda mai kalmasan shehu hula daga gonar sanan da yake miko yar guduma to duk Allah ya kusan zangarawa sai Allah ya ce mai aya ta gaba da rafa min sharri qasikin za wa qad Allah ya ce kai roki zari har yanzu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam min sharri qasikin daga sharrin dare idza waqaba yayin da daren ya duhu wasu malamai suka ce idza waqaba idza azlama wasu malamai suka ce idza waqaba idza dakhala wasu malamai suka ce idza waqaba idza nazala amma dai duk ma'anar daya ne domin asalin algasaku ba wai daren ne algasaku ba duhun daren shine abin da ake cewa algasaku kullu maswada fa huwa gasikun duk abin da yayi baki yayi duhu to ana ce masa gasaku shi yasa qur'ani yace aqimi salata li duluki shamsi aqimi salata aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al fajr na'am inna qur'an al fajr kana mashhuda Allah yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aqimi salata ka tsaida sallah li duluki shamsi wato a lokacin da rana ta karkata in rana ta karkata zakai sallan azhar zakai sallan al'asr sai Allah yace ila gasaqil layli zuwa lokacin da duhun dare zai shigo zakai sallar isha da sallan magriba sai Allah yace wa qur'an al-fajr da karatun al-fajr wato an kira sallah da karatu aiwa qur'an al-fajr wato wasalat al-fajr da sallar asuba Allah yace inna qur'an al-fajr lalle ita sallar asuba kana mashhuda ta kasance mala'iku na halartarta don a lokacin ne ake changing duty tsakanin mala'iku rana da mala'ikun dare wayannan su koma su kai report wayannan su take na assignment a cigaba da gurgurmaya to a wannan lokacin ne ake yi kun ga sai aka ce gasaqil layl kenan ba al-layl din ne gasaq ba duhun da daren yake shine ake cewa me shine ake cewa gasaq din kenan gasik wato min sharri gasikin daga sharrin dare idza waqaba yayin da daren ya duhu me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ka nemi tsari daga sharrin dare idan dare ya duhu ya zo a hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin yana da rijista a sahihul bukhari hadisin yana da rijista a sahihu muslim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kana junuhul layli fa amsiku sibyanakum fa inna shayatina tantashiru hina idhin fa idza dhahaba ta'ifatun min al-layli fakalluhum wa aglikul abwaba waskuru smallah fa inna shaytana la yaftahu baban mughallakan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa auku qirabakum waskuru smallah wa kammiru aniyatakum waskuru smallah wa adfi'u masabihakum rawahu al-bukhari wa muslim
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yayin da dare ya shigo to yaran ku kanana kanana a kama su a tare su a kimtsa su a aje su a daki kar a bar su su fita su fara yawo me yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa inna shayatina lalle shaydanu tantashiru hina izin a lokacin ne shaydanu ke baje kolin su a lokacin ne shaydanu ke watsuwa idan aka bar yaro yana iya cin karo da wani mugun aljani sai ka ji yaro yana firgita da cikin dare mata ku dauki mataki akan wannan yara kanana yayin da rana ta fadi a kare su a tare su kar a basu suna yin yawo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace amma idan wani bangare na dare ya tafi fa kalluhum kuna iya barin su su yawata sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wato wa aglikul abwab in za ku kwanta a daki kar ku bar kofa a bude ku kulle kofar daki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace amma in za ku kulle daki wazkuru smallah ku ambaci sunan Allah kana kulle kofa kana bismillah saboda me shaydanu za su kawo ziyara da daddare suna so su shigo cikin dakin sai annabi yace fa inna shaytana la yaftahu baban mughallaqan duk kofar da aka yi bismillah aka rufe ta shaydan bai isa ya shiga cikin wannan dakin ba dakin yafi karfi ko ifritun minal jinni ne bai isa shiga cikin dakin ba kun ga wannan duk da yaushe ne yake faruwa a cikin dare ne yake faruwa kenan akwai sharruka da yawa a cikin dare sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa auku qirabakum salka salka ta ruwa da kuke da ita ku daura bakinta kar ku bar bakin a bude wannan ya nuna a rufe randa wannan ya nuna a rufe drum na ruwa wazkuru smallah yayin da za ku daure ko ku rufe ku ambaci sunan Allah a ruwayin Imam Muslim yace shedan dukkan jakadda aka ambaci Allah aka kulle ko randar da aka ambaci Allah aka rufe ko drum na ruwa da aka ambaci Allah aka rufe shedan bai iya bude wannan randar balle ya samu ku wani guba ko wani bala'i a ciki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa kammiru aniyatakum dukkan kwanuka da korai da kofuna annabi yace duku kike kiwo su da daddare kar ku basu a bude wani shedanin aljani na iya zuwa ya diga guba a ciki da safi a sa tuwo a ci bala'i kawai kaga alhaji cikin sa ya kumbura a rasa yadda za a yi da shi a je asibiti likita ya duba ya laguda ya matsa yace shi ma bai gano ba ayi Germany in ba sa'a ba daga can ta zarce shikenan sai a wuce zuwa permanent site alhaji ka ba sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah yace wa adfiul masabih da daddare in za ku yi bacci ku kashe fitilu a wani hadisin manzon Allah yake cewa fa innal fawaisika rubbama jarratil fatila fatuhriqu ahlal bait bera tana iya tura candle sanadiyar haka sai kaga cewa wuta ta kama mutanen gidan su kone bayan wannan Imam An-Nawawi yake cewa aljanu suna yawo da daddare duk inda suka samu haske can za su nufa idan ka ba fitila a kunne to nan za su zo watakila baka yi alwala ba kamin ka kwanta watakila baka karanta ayatul kursiyu ba kamin ka kwanta watakila baka karanta falaki da nasi ba kamin ka kwanta watakila baka karanta qul ya ayyuhal kafirun ba kamin ka kwanta watakila baka karanta ayoyi biyu na karshen suratul baqara ba kamin ka kwanta watakila baka karanta allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu zahri ilaik ragabatan wa rahbatan ilaik la malja wa la manja minka illa ilaik amantu bi kitabika alladhi anzal wa bi nabiyika alladhi arsal hadithin bara bin azib ingantacce yana cikin sahihul bukhari watakila baka karanta addu'a wacce Hafsa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace annabi na karantawa baka min yayi bacci yakan ce allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka wato Hafsa tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana maimaitawa sau uku ga sunnoni nan kala daban-daban watakila baka yi ba watakila ma da janaba a jikinka watakila kana kwance tsirara matar ka tsirara shaydanu sun kawo camfa to kuma sai yadda Allah ya bannar da za ta faru a gidan Allah kada ya san iyakata kenan dare yana cike da matsaloli yana cike da damuwoyi shi yasa aka ce annabi ya nemi tsari wa min sharri gasiqin idza waqafa sai Allah ya ce mi a gaba wa min sharrin nafathati fil 'uqad sai Allah ya ce ka nemi tsari ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min sharrin nafathati daga mata bokaye daga mata masu zuwa wajen malaman duba daga mata masu zuwa wajen bokaye daga mata masihirta annafasat wayanda suke tofa wato yin tofi bilu kadi a cikin kulle kulle mata sun shahara a wajen gargajiya sun shahara a wajen zuwa boka ku kalli ya zo a hadisi ingantacce hadisin yana nan a sahihul bukhari ba saboda mace aka saukar da ayar ba an samu wani ba yahude da ake cewa labid ibn al-asam yahudawa su rasa yadda za su yi da annabi wannan ba yahude masihirci ne ya iya sihiri sai suka hada kai da wani yaro ba yahude da yake shiga gidan annabi idan annabi yayi kum
gashin kansa ya zuba to ya tsino musu gashin sannan kumdin da annabi ke taja kai da shi ya dan kakkaryo musu kayin kumdin sai aka hada aka kawo musu labi sai ya samu dabino wato huda ta dabino dabino namiji wali an'amikum mata'an lakum wali an'amikum فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ ya wani siddabaru da wasu kulle kulle sai ya je cikin wata rijiya sai ya saka ya binne aka danne da dutse a karkashin rijiya nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamu da ciwo domin sihiri yana yin tasiri amma da izinin Allah madaukakin sarki annabi hasai da ya kai ga bai yi abu ba sai ya ga kaman yayi malamai sun ce ta fuskar wahayi ne kawai wannan sihirin bai yi wa annabi tasiri ba du'a da aka kawo annabi daidai yake isar da ita amma a wajen harkoki na rayuwa annabi an fara kawo masa confusion saboda wannan sihiri Aisha radiyallahu anha tace ran nan sai annabi yake ce da ni yake Aisha Allah ya ban fatawa akan abin da ke damuna tace me ya faru yace ina kwance sai ga wasu mala'iku guda biyu hadisin yana cikin Sahih Bukhari daya tsaya wajen kaina daya tsaya wajen kafafu sai daya tambayi daya yake cewa mashanu hadha rajul menene damuwar wannan mutumi sai daya mala'ikan shine mai bada ansa sai yace fa innahu madabu amma sa sihiri ne sai mai tambayar yace waye masa sihirin sai wannan mai bada ansa sai ya bada ansa yace labid ibn al-asam sai yace da me ya masa sihirin sai yace gashin kansa ya samu ya hada da kumdin sa ya hada da wato fuda ta ainihin dabino namiji sai yace ina ya binne sai ya fadi wata rijiya yace a cikin rijiyar ne yaje binne yana fadin wannan magana sai annabi ya farka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sayyidina Ali radiyallahu anhu da ainihin wato Zubair ibn Amma wato Awwam da Ammar ibn Yasir suka je suka kulfe ruwan wannan rijiya ruwan yayi jajawur kamar an sa masa lalli saboda bala'in sihirin da ke ciki suka samu dutse suka daga dutsen suka daibo wayannan tarkace daga ranan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya warke amma ayar ta zo sai ta ce wa min sharrin nafasati saboda al'adar mata ta zuwa gidajen boka mata da dama daga cikin ku kun zama mushrikai ba sani ba yau in kana da mata kace zaka karo wata to shikenan ka shiga rikici kuma sai a zo a samu uwar gida a ce kin san halin amaran nan na zamani kina kan yayanki za ta zo ta tada ki ki tashi tsaye menene ta tashi tsaye shine ta shiga bokai matsiyaci ya sai ta fada cikin bokai ina kuya ta tafiyar ta kaiwa boka kudin sauran kuma sai da sake tattarawa a kwashi kujeru da cupboard a sayo sabuwar buta bata saya ma sabuwar buta dan Allah ba bata yi sabon labule dan Allah ba bata yi wadaki kuskurima dan Allah ba sai yanzu ta ji za a yi amarya sai a kwashi cupboard cupboard da kujeru a je a samu kafinta dan Allah kai sauri ka gama matsiyaciyar saura sati biyu ta zo ke ce matsiyaciya ke ce matsiyaciya to kuma shikenan ta fada wajen boka ke ma awwar amarya sai a same ki a ce to baki san me yake faruwa ba wace ce kishiyarta ta mai da ita kurma wace ce kishiyarta ta makantar da ita in baki tashi tsaye ba yarki ba za ta zauna ba ita ma amarya uwarta ta shiga boka amarya ta shiga boka uwar gida boka uwar gida boka kai kana nan kana neman masara karkashin fulanka akwai laya karkashin katifarka akwai laya inda kake alwala an binna laya cikin gashin kanta akwai laya inda kake wanka an binna laya an kawo ma zobo baka san me aka barbara a ciki ba an kunna tularin wuta wannan hayaki hayakin to akwai abun da boka ya bari shi ma aka saka akwai wasu ifritun minal jinni suna yawo a ciki kai kana can kana neman abinci watakila ma ladan ne kai a masallacin izala kana rabbana walakal hamdu kai baka san bala'in da ke cikin gidanka ba ku saurara ku ji mun je zariya mun yi wazi malam adamu aliyu shaida ne dr abdullahi pakistan yana nan alalan ma malam nasiru yana nan wata mata ce allahu akbar allahu akbar matar tana da kishiya kishiyar yayanta hudu duka maza ne kuma ita ce amarya ita kuma uwar gida yayanta hudu duka mata ne kawai sai ta ji ita ba za ta iya daurewa ba ai amarya ta kwace gida ya zai kawai sai ta shiga bokai har ta je ta samu wani katan boka dan iska ai wannan ya wuce dan iska ma ya kai dan wuta dan wuta kai ku saurara ku ji tace aiki take so a mata me zai faru ta karanta matsalar ta da damuwar ta
boka yace wannan bakin aiki ne akwai zunubi tace ba matsala za ta dauka tashi boka yace za a kashe kudi tace ita yar kasuwa ce tana da kudi me kike so ayi tace ina so wannan mata da ƴaƴanta duka su shiga duniya kar kuma kowa ya tambayi labarin su so halaka a duniya sai boka bayan ya mata bil ta biya sai ya kawo laya ya bata da ya bata wannan layar sai yace ki samu gawa ta mace sabuwar gawa ki bude bakin gawar ki sa layar a ciki abinna gawar da layar a ciki to wannan mata za ta shiga duniya kuma yadda gawar ta shiga kabari da layar ba wanda zai tambayi labarin ta tace ta karbo laya tazo tana tunanin ina za ta samu sabuwar gawa matar gidanta daga inda muke yin wa'azi sifika na kaiwa gidanta tana nan dare bata mutu ba sai wani abu ya faru sai yar wata ta mutu kawai sai taje da daddare ne kuma mutuwar sai ta roko ta ce a bata dama ta kwana da yar uwar ta ta daki daya aka ce ki kwana daki daya da gawa ta ce yar uwa ta ce mata kallon ban kwana mata addu'a sai aka dauka da gaske da sai aka ce to ta kwanta da gawa sai da dare yayi sai ta tashi gawar an mata wanka fa an sa mata likafani karshe ta kwance likafanin ta fiddo kan gawar ta kama bakin gawar da tsiya tsiya ta buda ta dauki laya ta tura ci sai layar ta tsalle ta fado kasa ta sake laya ta mayar layar ta sake fadowa kasa a na uku da ta tura layar a cikin baki sai ta kama bakin ta matse da karfin tsiya ta rike gamsai da gawar ta sandare haka sannan sai ta sake ta maida likafani ta daure ta koma ta kwanta da safi aka dauki gawa aka je aka binne to me ya kawo wannan labarin ita matar ta je aikin haji ne da ta je aikin haji har an gama aikin haji an kusa dawowa sai take tadi da mata tace an ce anan maka akwai dakin kaba ni tunda nazo ban ga dakin kaba ba aka ce dakin kaban da muke zuwa muna kewayawa kullun tace ni dai na ga muna kewayawa amma ba na ganin me ake kewayawa mata suka ce tashi mu tafi suka shiga kaba suka ce to ga kabar tace wallahi ba na ganin ta suka ce zo suka zagaya da ita ta baya inda ba cinkoso suka kai ta jikin dakin kaba suka dauki hannunta suka dora jikin dakin tace wallahi ina jin na taba wani abu amma ban ganin shi suka ce to kin shiga bala'i zo mu koma ai ba ma garabi ba ai bala'i to da ta dawo ta shiga damuwa sai ta je ta nemi wani malami sai aka hada ta da malamin sunna sai take gaya masa abin da ya faru ta je kaba ta gagaragarin dakin kaba sai yace to watakila akwai laifin da kike wa Allah ne har Allah ya fushi dake ya makantar da ke hana ki ganin dakin sa tace to laifuka akwai da yawa yace zaki ya fada mun wani tace sai dan fada ma karimi a ciki to fada mun karimi shine ta bashi wannan labari tace wallahi malam tun daga wannan ranar nan take wannan mata ta tattara ƴaƴanta nan guda hudu ta shiga duniya ta mutu bata mutu ba ban sani ba tace wallahi kuma uwarta ma da ta haife ta yau wajen shekara 5 ba wanda ya taba tambaye irina take mijin mu har yau bai taba iya bude baki ya tambayi ina take ba mata me zaki samu a daki kin zama harriya kin zama kafira kin zama mushrika kin zama yahuda me kike so ki samu in kin zauna sai me da kike ce kina so ki samu kan in kin samu kan dafawa zaki ko me zaki dashi ni na sani ne kai mata ku ji tsoron Allah madaukin sarki yau ku ne manyan manyan kwastomomin bokai in an ce sabon boka ya zo su na ja ku za ku fara samu rabano na boka ya daga aljihun ku yake zuwa kin saci kudin cefa ne kin yi cuta kin yi adashe kuma kin tattara kin kai wa boka kin saki zama yar wuta me kika samu boka kafiri ne na wuta boka annabi ya tabbatar mana arne ne kafiri ne annabi ne boka qur'ani ya tabbatar mana da kafiri ne kai ku saurara ku ji a qur'ani daga farkon qur'ani har zuwa ƙarshen qur'ani babu mutum kwara ɗaya da aya ɗaya aka ce masa arne aka kafirta shi sau biyar sai boka shi kadai aka kafirta sau biyar a cikin aya ɗaya alalamma wa taba'u ma tatalu shayatin malakaini bi babil harut wa marut ban ji ka karo ne kawai sanin bare wa ma unzila alal malakaini bi babil harut wa marut kawai sanin nake so ka kawo mai alimani min ahadi min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur yawa wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i
وزوجي وما هم بضا ضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم وما ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة إنا لله وإنا إليه راجعون ولبيس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون وانا عير تاسا وبوكا تاتي بوكا عرني نيسو بيا كسولا راكوجي الله يتي واتبعوا سنبي ما تتلو الشياطين على ملك سليمان أبند شيطانوكي كارنتاوا أكم ملك النبي سليمان تيوا دا سهيري دا بوكان تيو ملك دنيا sai Allah ya ce wa ma kafara Suleiman wato asalin magana wa ma sahara Suleiman annabi Suleiman ba boka bane to tunda boka arne ne to sai aka kira shi da sunan sa na yanka maimakon a bashi inkiya maimakon a bashi nickname sai aka bashi original name wa ma kafara Suleiman ai wa ma sahara Suleiman malamai suka ce asahiru kafirun bi hadhihi al-aya sai aka ce walakinna shayatin kafaru shaydanu sune suka zama kafirai me yasa suka zama kafirai yuallimuna an-nasa sihr suna koya wa mutane sihiri an kara wa boka kaulatan ko ba kara masa ba wa ma yuallimani min ahadin wa ma unzila ala al-malakain bi babil harut wa marut wa ma yuallimani min ahadin Allah yace ba su wayannan mala'iku guda biyu ba su kasance suna koya wa wani sihiri ba hatta ya kula balle ma har su ce innama nahnu fitnatu mu fitina ne jarabawa ne fala takfur kada ka kafurta domin sihiri kafirci ne nan ma an kara cewa boka kafiri ko ba ta masa kafiri ba sai aka sake cewa me wayata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum Allah yace wayata'allamuna suna koyan ma yadurruhum abinda zai cutar da su shine sihiri wala yanfa'uhum ba zai amfane su ba malamai suka ce sabo karan kansa yana da amfani koda yana da cuta abinda bai da amfani cuta ce zalla a cikin kafirci ne kawai amma kai hatta giya Allah yace yasalunaka anil khamri wal maisir yasalunaka anil khamri wal maisir akwai wata faida ko babu qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas kun ga giya aka ce a cikin ta akwai zunubi mai girma ko ba haka ba wa manafi wa ma akwai dan amfani linnasi ga mutane giya akwai dan amfani chacha akwai dan amfani akwai dan abin da ka ci moriya zina akwai dan menene abin da shi bala'i ne a zalla 100% kafirci ne kawai malamai suka ce da aka ce wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum an kara wa boka kaula sanne ta bayan gida kare mu je gaba ko ne kaula sanne wa ma hum bi dharrin bihi min hadin illa bi idhnillah ai mu wuce wannan wurin alama yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum nan ma mu wuce wa laqad alimu لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق الله يسي ولقد علموا حقيقة سنسني من اشتراه دوان دي سي سهري يبيا ما له في الآخرة من خلاق بيد ربو على هرا دوان دي با كافري با إن يموتو دا زي إشي كرا مليان كو بليان كو تريليون أو ترجهنما أكوارن دا زي أتريشي أكاوشي الجنة ينا دا خلاق سيجي الجنة دا كرشي وان دا شي bai da rabo komai kankanta sa alahira shine kafiri original da aka ce malahum fil akhirati min kalak malamai suka ce nan ma kaula sanne aka saki ranta ba wa buka mu kara gaba mana wala bi sa ma sharau bihi anfusuhum atakbir boka kafiri ne kostomomin boka ye daga mata sai yan boko da yan siyasa kaga jip malan tana shiga ta fasa tana shiga majanfari kaga 4 or 6 ko 6 or 7 tana ratsa kalgo za ta shiga wani kauye karasa me zai kai shi akwai wani gingime men boka ta hatta malanta yau idan kaji an ce maka malami
mutum bai karantarwa bai wa'azi bai da'awa bai komai amma an zo lissafa malamai a Najeriya sai kaji an sa sunansa wallahi boka ne duk gingima malaman nan da ba sa wa'azi ba sa karantarwa ba sa da'awa ba sa koyar da sunna ba sa isar da sakon Allah amma da an ce manya-manyan malamai kaji su za a fara kira kaji sunansu a radio karanta me suke yi katikatin bokaye ne bakaken harra ne sai ka haɗu da su a wutar jahannama ta shalgam ومن شر النفاثات في العقد يا كتمي ومن شر حاسد اذا حسد الله يتي يا منزل الله صلى الله عليه وسلم كان ميتري daga شر مي حسدا يا ين دي حسد ان لله وانا اليه راجع كاي التكبير واتو حسدا بلايج أسألين حسد أبي أتيت يهوداوا ود كثير من أهل الكتاب ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا ويسبود مي على رما حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق تقول السبب ده وتشي سورة النساء أي بكاء أي حسدون أتى كبير على ما أتاهم الله من فضله فقد أتينا